Ciyaman. Daura mai ya gida. Abba ya ci gun. Ana ko muke so ga duk mun gama kare su. Duk ko ina mun yi nasara. Zango ma mun kare su a zango. Zango ba zango duka 60 suka samu. Muna 200 da zango na wasu Allah ya kai mu. Mun gode. Rana? Ai papa. Yawa populous poko. Ai papa. Ai papa. Aka samu.